shuga bansho aran Nigeria Sidi Rabi o Abba Mariama Roko muka ikon wahidun Rabbana alayo maka gafara Shuga bansho aran Nigeria Sidi Rabi o Abba Mariama Roko muka ikon wahidun Rabbana alayo maka gafara Godiya gun jalla ubangiji wanda ya sarari ya girgije taimake ne ka bani hawa iji kuma ka tsarsan azaba lahira shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara Allahu kai ka kaddara mutuwa ta zamo bisa kowace rayuwa malam Rabi'u ya tahimu kuwa tanan bisa kanmu muna jira shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara dubun salati tare da sallama ga Muhammadu Abban Fadima alihi da sahabbai na gama na can Madina da Makka da Haibara shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara ta sharifan nan na garin Makka da auliya su ma na saduka jilani da tujani su duka da shehuna Usmanu abin kira shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara bayan salati zan yi marsiya ko kuma in ce mata aziya ta shugaban shuharan Najeriya malam Rabi'u wanda ya shahara shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara cikin watan azumi karfe tara cikin waya ta niji ana kira na tashi hirgice sai ne zabura sai ne ji muryan mallam dahira shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara yace bashiru bala ko kaji akahe in gane wanda yake waya dahiru felele ne ke waya ya hada mini sai ne zabura shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara yace dani shi ma an yi mai waya malam Rabi'u ya rasu tunjiya sai la'asar za a yi janaziya domin mutanen nesa su hallara shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara mun dai sanar da mutanen mu sun sani an dai taron janaiza mun gani da mun shirya mu matuni da damu ne za a hallara shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara mun je Kano bayan kwana biyu mun tashi nan kamin karhe biyu mu da yawa muke mun wurce mu biyu tunda safi kamar karfe tara shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara mun je gidane mai musu gaisuwa ga dangi ne ga yan uwa ga diyane mai musu gaisuwa ga abokan yawon shira shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara mu tare mai hula fa kai ne sani da kai da malam Ruhai farin sani ta da Sidi Rabi'u ya sani kamin Umar Ruhai ya shahara shugaban shuharan Najeriya Sidi Rabi'u Abba Mariama roko mu gari gun wahidun rabana alai masa gafara Allah ji kan fara domin ya wuce mun kama hanyar ziyara Gwanduce da mun ka dawo Sokoto mun fice sai Kano can ne muka hallara
shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara rabana don girman Fadima Allah ji kan fadar bege kuma da shi alayo musu ni'ima Allah ka ba su ruwan alkausara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara ya rabana don Adamu don Nuhu don daraja annabi Salihu Allah ji kan siri baban Fatihu Allah ka bashi ruwan alkausara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara ya rasu ya bar ya sha shida matan shi ko uku ne bare ma kida da bar masoya sun higa ban kida rabana alayo mishi gafara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara mu hakuri jama'an Najeriya da mu da dusha irran nahiya mu ta du'a irana da safiya wajen yabon mu da dun muka hallara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara Allah ji kan ka rufa iba kadire dan ayage mutum mai hankuri kun yi ta zowa ku nemo na shikiri muna ta jin dadin mu da shukura shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara wanke baban bege kun taho wanke malam Faruku ya taho wanke malam Ubaidu sun taho a lokacin garige muka hallara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara nan kan ai an yi abubuwa ga sha'irai nan zaiwa ga masu mandiri nan zaiwa har gani ga kaurin muka kirkira shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara Allahu don girman Baitul Haram ka ji kan malamin mu Abu Daram makira helele shi ma kwaram tattaho mishi sai ya hallara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara malam Bello mai 20 ya asa da shi ma ya tahi tunjiya hadda malam Mutaru ta tsaya rabana alayo musu gafara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara nura hubare mun rasa dan uwa babban masoyan annabi zikuwa shine ke ba mu abin hawa wurin yabon mu ya zo na ya hallara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara haji tukurfam sin mu ya ba masa harkin tambura mun gode masa rabana Allah saka masa don daraja annabi dahira shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara sarkin musulmi mai maka jinjina gargadin da kake yi tayo muna daire sai mai maka jinjina kace mu dauki abun mai kausara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara haje maga yake mai maka gaisuwa har da yan kwamitin mu na da'awa baban yala yayi ta damuwa yace mu dauki abin nan kaddara shugaban shu'aran Najeriya Dide Rabi'u Abban Maryama roko mu garibin waye don rabana alai masa gafara
mai kalanda ya ta yi tunjiya mai gilastun waccan nahiya sabon shugaban ishiriniya mu zanka da roƙan musu gafara shugaban shu'aran Najeriya Sidi Rabi'u Abban Maryama roƙon mu garibin waye don rabana alai masa gafara tammas bi iznillahi tabaraka ubangijinmu muna gode maka mu da roƙon da muka maka rabu Allah kai musu gafara shugaban shu'aran Najeriya Sidi Rabi'u Abban Maryama roƙon mu garibin waye don rabana alai masa gafara shugaban shu'aran Najeriya Sidi Rabi'u Abban Maryama roko muka yi gun wahidun rabbana alayo maka gafara shugaban shu'aran Najeriya Sidi Rabi'u Abban Maryama roko muka yi gun wahidun rabbana alayi masa gafara